sakon na malam ne dan mota gwamnan jihar mu Jigawa. Gwamnan mu mai haƙuri dan modi ya san mutuncin kowa. Malam irin ka daban suke garkuwa ne gurin talakawa. Duk ɗan jihar mu ko ya shige ka zo karaya Jigawa. Malam ya ce mini fansi zo ta nan za ka kai sakona. Sannan ka yi wa ciyamomi nasiha su gane batuna. Allah gwani mahalicci rabbi shi ya ara muku rana. Ku jure zuwan al'umma wanda ke bin ku safa da rana. Mulki nufin Allah ne kun ga kafin kuma wasu sun yi. Kyakkyawan zato muka yi muku gwamna mana ya ba muku kuɗi. Ku gane da cewar yanzu fa kafaɗin na kusan da ɗaurayi. Ku kauce wa masu haɗa ku da al'umma ɗan faɗin sai kun yi. Aiki ne muke da bukata za kuwa al'umma ta Jigawa. Muna so ku daure don Allah ku kare haƙƙin talakawa. Idan al'umma sun zo da bukatuwa kar kuke musu sawa. Muna ƙara kyauta zato a gare ku don za ku lura da kowa. Ciyamominmu kusan da sanin ku aiki kawai kuka zo ku. Gwamnan mu za ku taya aiki ku zauna muraya Jigawa. Ciyamominmu kusan da sanin ku aiki kawai kuka zo ku. Gwamnan mu za ku taya aiki ku zauna muraya Jigawa. Ciyamominmu kusan da sanin ku aiki kawai kuka zo ku. Gwamnan mu za ku taya aiki ku zauna muraya Jigawa. Kun farko da sunan Rabbi mamallaki jallagatan